mai batukan harshe mai gaskiya akan mizani, masu mugun harshe ku dakata ku saurare ni, yin hakan akwai kafirci ko hasada kuke a gare ni. Raba sarkin mallaki ya garba kowa aiki, yanayi ya sauya mai gaskiya ya kan hau doki, al'umma sun gane mai gaskiya suke ba maki, shawara san miƙa kudina aika mugun aiki. Wai ina yan waka ayo kusan gari ya waye, wasu na yin kwango suna ganin kamar sun waye, walla na zama ciwon ido gare ka ko kai waye. Al'umma sun so ni sukan kira ni ko na ɓoye, ni abin alkhairi akan biɗe ni jin daɗi ne, akasin haka shi kawai idan na yi abin haushi ne. Kun ga ya zama dole na yi abin da za a biɗe ni, dole in zage dantse ni ayyukan da ba su da muni. Ya kamata ku gane komai muke a domin ku ne, ko cikin waƙenmu mukan yabe ku ai daidai ne, da abin da zai janyo hankali na kushi maka nuni. To ku so mu so ku hakan nake gajin daɗi ne, na kuma zamani nake kira ga al'ummar mu, mu rike sashin mu kama wanda ke ƙaunar mu, bangare na mawaƙa mu kama wanda ke a ƙasar mu muna yin aiki dare da rana don ku biɗe mu. Yan ƙasar mu ta Nijar gajin jinna ta mai zamani, yanzu na zama naku da kun kira ni zan sauri ne, dan ina ƙaunar ku ina kira ku saurare ni, na kashi ne naka ka alfahar da shi daidai ne. Sarki Allah wanda da ya guje shi wallahi dole sai yayi kwalla. Godiya ne Allah kai ne ka bani baiwar waka, gashi ina rera kasa kasa ana yin dauka, sanda aka kira ni akan yabe ni na iya waka, sun faɗa mini tabbas idan dare rabo zan taka. Jijiri nake salis na sinima a birnin waka, ni nake hada sauti sannan na zo na rero waka, masu so a gare ni na yi godiya san barka, da abin da nake yi da kun kira ni sana ya dauka. Godiya na gode, godiya na gode, godiya na gode, masoya na godiya na gode, na gode.